Yanda za ka yi register, in ka sa username ɗinka, ka sa email, ka sa password, ka ƙara confirming password, ga inda aka sa sign up nan, kana danna sign up ya riga ya yi maka register. Zai buɗe maka nan inda za ka fara shiga, ga inda aka sa all robot can ga yana a sama, sai ka danna wajen all robot. Kana shiga za ka ga plan ɗin da za ka siya. In ka sa 5,000 kullum profit ɗin da za su rika baka 300 ne. In ka sa 15,000 kullum za su baka 950. In ka sa 25,000 kullum za su baka 1,500. In ka sa 50,000 kullum 3,000. In ka sa 100,000 6,200 kullum. In ka sa 2,250 za su baka 17,000 kullum. Ga yana har ƙarshe 10 miliyan 95,000 za su baka kullum. So wannan abin garanti ne, legit ne, ba wai platform bane masu zuwa su tafi. Kuɗin ka kullum trade ake maka da shi. Ba daga nan ƙasa inda yake wannan cycle ɗin nan, in ka danna shi wajen mining ne na coins su ga nan, idan ka danna shi already yana maka mining da kanshi ma, ba sai ka danna ba. Kullum za ga coins su ga nan Axiom yana karuwan maka. Shi ma wanda za su yi launching din shi za su kai shi kasuwa su sa mashi farashi. Daga nan sai ka danna wajen chat din nan ga nan, in ka shiga wajen chat kana danna shi, shi ma ga nan zai nuno maka price ne na coins kala kala ga nan. Ga wajen sacin san zaka iya duba farashin coins a nan ba sai ka je exchanger ba, kuma za ka ga yadda yake farashin shi a nan haka yake a exchanger ba tare da wani matsala ba. Ga inda aka sa news nan, in ka danna shi ma za ka ga duk wani update na wannan site din a nan zaka rika zuwa kana duba shi ga nan, baka da matsala. Duk wani karin bayani zaka gan shi a nan. Yanzu inda zaka yi deposit a ciki, ga inda aka sa profile can, idan ka danna wajen profile kana dannawa zai nuno maka haka. Ga inda aka sa deposit nan, idan ka danna deposit a can sama zaka rubuta amount nawa kake so ka sa. Naira 5,000, in ka sa 5,000 ga nan 5,000. A ƙasa ga inda aka sa add money, kana danna shi za ka ga ya dawo ƙasa. Ga account number nan, idan ka kwafa ga sunan bankin nan, faga ga sunan nan da za ka gani Axiom. Kana zuwa ka turo kuɗi daga kowane wallet ne naka, in ka daga payment complete nan, kana danna payment complete, kuɗin ka sun sauka instantly ne, ba sai ya tsaya wai wani sacin ko wani abu ba. Bayan ka tura kuɗin zaka zo ka ƙara shiga all robot domin ka je ka siya product ɗin da ka tura kuɗin ka. Ga nan na 5,000 misali muka tura, muna danna active trade already, ku za su fara mana trade da kuɗin, kullun za su aje mana profit. Ga inda aka sa robot mining nan, idan ka shiga robot mining ga nan, a nan ne zaka ga product ɗin da ka siya, kuma duk 24 hours a nan zai aje maka riban ka. Kamar yanzu ga nan ni na siya na 100,000, kullun 6,500 za su bani. Yau na siya da kun ga profit ɗin da suka fara bani, kullun za su bani na 6,500 ne, kuma kullun zan iya cire kuɗi na. So wannan platform yana da kyau. Withdraw kuma idan ka zo ga nan ka danna profile ga withdraw can, kana danna a wajen withdraw yanda zaka cire kuɗin ka kenan. Shi ma instantly ne, kana sa amount nawa zaka cire, sai ka zo ka sa banki, ka sa account number, ka sa account name, kana dannawa kuɗin ka shi ma za ga sun shigo maka a take ba tare da ya bata lokaci ba. Ina ba ku shawara ku wannan platform nan domin garanti ne, ba wai masu tafiya bane. Wannan sun zo ne a nemi arziki tare da ku da su duka a karu.